Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tasanna bi sunnatihim wa taba atharahum ila midin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayin Allah, yan uwa, wannan tsangaya ba mu dade da yawa a cikin ta ba, sai muka nemi izini na watan shugaban tsangayar cewa za mu tashi za mu kuma tsangaya domin azumi ya fara kwashe kayansa zai koma inda ya fito. Saboda haka gama a goma ta ƙarshe sai muka ce za mu je tsangaya ta ainihin itikafi. Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya koya masa sahabbansa cewa idan goma na ƙarshe ya zo yakan yi itikafi, bal hada matansa. Ba wannan kaɗai ba, hatta manzo sallama da ya bar duniya matansa suna itikafi. Bawan Allah, duk abin da kake in zaka ɗauki hutu na gwamnati ka bari sai Ramadan kuma a goma na ƙarshe. Baiwa Allah hajiya, maimakon ku je yawo a China, ku je Dubai, ku je Ingila, ku je Amerika, baiwa Allah ki bari goma na ƙarshe mana ki zo ki yi a ainihin aikin watan umra. Bai miki albarka a ce kin sami dacewa tsakaninki da mai gidanki, tsakaninki da 'ya'yanki, tsakaninki da suwa ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance na yin itikafi. Abinda ake ce mai itikafi da watan kamewa da zama a masallaci, baka zuwa ko ina, ko masallacin musamman ma dai na juma'a babu abinda kake sai ibada, ka lazimci wannan wurin. Shi ake yi, manzon Allah yana yi, matansa ma suna yi, sahabbai suna yi. Idan wani ya ce ba zai iya ba, to kar ya hana masu yi. Don da ya ba mu a garinmu sun hana wasu mutane a masallatayya su yi itikafi, wai saboda suna ganin su masu mukami ne, wasu suna ganin a'a masu karfi ne, a'a su ne ke da masallaci, ke da kaza, ke da kaza. Wayo ne Allah, shin kana baka tsoron gobe kiyama Allah ya tada kai ya ce me yasa ka hana a yi itikafi a wannan masallaci bayan ko tun kafin ka zo garin ana yi? Da yawa wallahi sun hana, wai saboda suna ganin su ne masu mukami, wai idan ana itikafi ana yin sallah dare, kuma su ba sa son a yi sallah dare. Saboda me? Wai idan su ba su zo ba, ko kuma su ba sa iyawa, to maimakon a musu cewa ainihin an hana su yi, ko kuma a'a su ba sa yi, to bari ma su hana kowa ya yi. A'a, wannan ba abin kirki ba ne, wannan kuma watan mummunan al'amari ne. Sakamakon haka manzon Allah yana itikafi. Watan Aisha ta ruwaito tana cewa kan nabi sallallahu alaihi wasallam ya atakifu al-ashr al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah ta'ala, thumma yatakafa azwajuhu min ba'dihi. Aisha na cewa manzo sallallahu ya kasance duk goma na ƙarshen Ramadan zai yi itikafi. Kwana goma nan cip zai yi. A wannan kwana goma babu abin da yake sai ibada. Kai ba ma wannan ba, manzon Allah yana yi hadda ainihin iyalan gidansa. Kuma ba wannan kaɗai ba, ɗan uwa, watan alkhairin da ke cikin wannan goma na ƙarshen nan, to wannan ya sanya manzon Allah ke yi. Banda wannan, a goma na ƙarshe manzon Allah shimfiɗarsa ma ɗaukewa ake a jingine. Abin da yake nuna maka cewa ko kwanciya ba yi da mata. Manzon Allah a wannan goma na ƙarshe yana ce ma Aliyu a itazalin nisa, ka nisanci mata. Ma'ana ka ɗaure ka bar mata gefe ɗaya, ka je ka yi ibada. A wannan goma na ƙarshe manzon Allah yakan tashi iyalansa a laye dare, bal hatta bako idan ya yi a gidansa manzon Allah sai ya ce tashi mu laye dare. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Uwar gida, matar gida, ko da a ce mai gida baya nan, bai Allah ki taimaka ki koya ma 'ya'yanki ku tashi ku raye daren nan. In na ce raye dare ba sai da sallah ba, ki yi zikirin manzon Allah da ya koyar sallallahu alaihi wasallama. Ana buƙatar ko da mace cikin 'ya'yanki ko ke kuna yin jinin haila, to ku zauna ku yi tasbihi, domin shi tasbihi ba a buƙatar sai mai tsarki, ba a buƙatar sai mai tsarki sai mai alwala. Zauna ake ana yin kaza, ayi wannan ayi wannan. Wani yana sallah, wani talawa alqur'ani yake, wani zikiri yake, wani kaza. Almuhimmu dai a wannan kwanukan nan guda goma da manzon Allah yake itikafi, to ba a wasa, a nan ake sallar dare. Abin da ke cewa ya kamata ku yi, ku tada 'ya'yanku su yi, ku haɗa ku yi tare.
ran da aka ce kana ganin a'a kai ba za ka iya ba, to kar ka bari a rubuta sunanka a wajen mala'iku cewa ka hana a yi. Ya ubangiji Allah, kai muke roƙo da sunayenka na gargaru wanda idan ka an roƙe ka da su kana amsawa. Ya Allah, ka sanya da mu za a yi Ramadan a wannan goma na ƙarshe. Ya Allah, ya sanya da mu za a yi ta. Allah, kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Amma ina jan kunnuwanmu, wallahi kar ka bari gobe kiyama a samu sunanka cikin wa'inda suke hana bayin Allah yin sunnar manzon Allah a bayan ƙasa. Wallahi in kai haka ka shiga uku. Gara a ce baka yi ba, babu laifi, da a ce ka hana ana yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.